Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani ni ne naku Baba Muka, alƙalin alƙalai, ɗan jarida mai zaman kai ba sani ba sabo. A yau mun ƙara shiga Kannywood, mun ɗauko muku jarumai. Na farko shine Ali Nuhu. Na biyu shine Bosho. Na uku shine Falalu Ɗorayi. Za mu fara da Falalu Ɗorayi. Wai Falalu Ɗorayi, budurwarka nawa a Kannywood? Ina da budurwa. Budurwa ta farko kawai a dai kyala magana ta riga ta yi aure. Ke jiha, wai wace jiha ka fi so? Gaskiya na fi son jihar Kaduna. Saman da me? Ka zo na zo baka isa kai mun kuri da garin ku ba sabanin sauran jihohinmu na arewa. Wani ke ɗaurayi kai shawon nan ka ya ta sama. Ga Kano ya za ka ɗauki Kaduna garin da ko da me ka zo an fi ka. To wai in tambaye ka dan Allah me kan fi so? Arziki ko talauci? La ilaha illallah, waye zai ci talauci? Annabi ya ce mu nemi tsari da shi. Bosho, wai me ya faru zuwanka Ingila? Zuwa na Ingila a 1845, sarauniyar Ingila ta sha kira na ta zo mu zauna mai hira da ita. Sai kuma me? Fitilar ɗakinta ta lalace. Ni ne mutumin da na shiga har ɗaki na je na gyara mata fitilar ɗakinta, wanda hagu ta jami. To, amma akwai wani ɗan yarinya a bakin ƙofar gidanta. Waye wannan? Na so in ɗan ci mutuncinsa. Wani kirari sarauniyar Ingila take yi maka? Idan za ta yi min kirari ta ce, kai kaɗai gayya, kar kaɗa gayya, ni kenan wai, kai kaɗai gayya. Wai an ce ‘yan Boko Haram sun taɓa maka tayi, me za ka ce? Dan Boko Haram ya kirawo ni yana cewa na iya haɗa hatan bom da waye. Mu je da Alinihu. Alnu, wai ‘yan matanka nawa a Kannywood? Yan matana sai dai ƴaƴana. Ina dai da ƴaƴa. ‘Ya'ya kuma suwa kuma dawa. Kamar Sadiza Gabon, su Maryam Yahaya su duk ƴaƴana ne. An ce ka taɓa yin waƙa, ko za ka rera mana yi? Fahimtar juna sai mu kyautata wa juna. Wasu suna cewa kana da girman kai. Wai me za ka ce? Wai da gaske ne kana da girman kai? Wannan ita ce tambayar da na fi amsa. Kai shawon nan ka ya ta sama.